muku kun ji masoyana na gaskiya. Na yi alfaharin zama da ku ba cuta mu zaman na tsintsiya. Farko na sanya Allah wanda ya kage dare da safiya, neman baiwa ta waka in nauce sai ai ta tambaya. Ya ba da dubun basira dole gare shi na miƙa godiya, ya zam sarki ga kowa ɗana amina tukun da gaskiya. Rana ɗaya ce da ta zagayo kowa sai yayi ta tutiya, mata da maza tsafi da yara kowa yau na ta rausaya. Murnar hafi sallah muke dukkan jama'a gaba ɗaya, mun yi azumi watan Ramadan lada da yawa a gaskiya. Mutanen Najeriya kun cire tutar nan ta gaskiya, kun ban sakon kuna faɗi guri na wa zan tsintsiya. Kun ce da yau hafi sallah duk jama'ar ku suna ta godiya, DSL Rabi'u dan Katsina wa kun ji gaskiya. Mutane na dafara zan muku hafi sallah gaskiya, sai na sanyo kamalar fa'ida fara. Shamsu ɗan giwa dafara, sai na sanyo kaɗan tita. Da gudu na fati baban fesa, sai na sanyo kamar ɗajen budu. Kamil ɗan ƙarshe, Kado zaga, sai na sanyo kamamu da mudi dafara. Likitan mu Ibrahim Kwandalele, Salisu mai rai dafara. Kun nuna so da kauna a duniya tamkar na 'yan uwa, kun ba da kula ta soyayya kifi ai sai da 'yan ruwa. Wata ƙara bane da ko aiku har abadan ba wata rabuwa, inda da rabo a soyayya za mu gana kun ji gaskiya. Mutane na maje zan maku hafi sallah gaskiya, sai na sanyo ka oga Yusuf Dogo. Suleiman Mani ɗan Madi, Suleiman Inyama, sai na sanyo ka oga Sanusi Madi. Dan Juma shi ma ɗan Madi, Sani shi ma ɗan Madi. Sai na sanyo ka yaya mun tari ne, yaya Nura shi ma. A rayuwa in har ka ba da kyauta za ka taimaki mai kishin ruwa. Dukkan mai taimakon 'yan adam Allah zai masa kariya. Ni ne ɗan Katsinawa SL Rabi'u kun ji gaskiya. Mutane na lalibiya zan mafafi sallah gaskiya, biya abin lauyi ne makafi sallah gaskiya. Da muke bara ya shi ma zan masa hafi sallah gaskiya. Mansur Ibrahim baban Fatima ne maka hafi sallah gaskiya. Usain Zaki na Barira kai ma zan maka hafi sallah gaskiya. Sale Rasta Baraya, Hamisu masoyin Bilkisu Baraya. Mutanen Saudi Arabiya zan mafafi sallah gaskiya. Hadiya Khadija Saudiya,
Hajiya Zara Saudiya, Hajiya Siyama Saudiya, Hajiya Fatima Saudiya, Hajiya Hauwa'u Saudiya, Hajiya Safa Saudiya. Na tare da ni a gaskiya, Tijjani tije da fara, Salman al-Farisa ba ƙari, Adam mai alewa shi ma, Tukurwidi shi ma, Mamman Jamilu da fara, tije gaidan shi ma, Sammani inuwa, Musa S. Doroyi, Noyam Sarki shi ma, Sifillahi Zakari, Umar Bale shi ma, Miliya Keti shi ma, Abba Faza da fara, Labaran shi ma ɗan da fara, Salisu Kwaro shi ma, Sama'ila kai ma, Toga Bola shi ma, Jibro shi ma ɗan da fara, Sanusi Kwaro shi ma, mutane na da fara na yi mafafi sallah gaskiya. Ku yi zaman amana a tare babu rabuwa, ‘yan makon zagayo gari sai ku je ku ziyarci ‘yan uwa, domin shi mai ziyara bai kasancewa da